Kai da na sani samun ka a wannan kujera. Da mun sani da mun zauna yadda muke. Ai haka mana kwanciyar hankali. Amma gashi yanzu tashin hankalin yau da gobe da. Yanzu umma ta gama ce mu idan har ba ta yi walwala irin na mahaifiyar matan dan majalisa ba sun tafi. Har na mace da baka samu wannan kujeran. Shehu to movies, deception, backstabbing, double crossing, double dealing, looting the public treasures is on the loose. NCR7. NCR7 a yau. Kamar ni shin ba anan muka zauna da ni da ke cikin shawara na je na gida na samu Alhaji Musbah mu tattauna da shi ba mu samu maslaha don mu ci gaba da harkokin mu. Allah ya isa tsakanina da kai Allah ya dariya ma kake yi ko wato da gangan ka shirya ko to billahi la ilaha illa ko ba ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. It's an array of Kannur top stars. Also introducing new faces of Kannur, C. Katuna and Malam Ibrahim, NCR7 Ayo. Executive producer, C. Katuna. Continuity, Dr. Alhaji Harris, directed by Shehu Hutu.